Assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin nan mai suna Taskar of Bollywood, inda muke kawo muku tarihin jaruman India. A yau ma insha Allah za mu kawo muku tarihin jarumi Ajay Devgan. Sannan za mu amsa tambayoyi akan wannan jarumi. Kafin nan ku biyo mu kai tsaye, sannan ku danna subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku biyo mu kai tsaye. Fitaccen jarumi wanda ya shahara a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood wato Vishal Velu Devgan, wanda aka fi sani da Ajay Devgan, an haife shi a ranar 2 ga watan Afrilu 1969, wanda daidai da shekara 53, kuma ya girma a New Delhi da ke India. Jarumi Ajay Devgan jarumi ne a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kuma darakta ne kuma ma'aikaci ne a sinimar Hindi. Sai mahaifinsa mai suna Velu Devgan, shi kuma mawakin India ne, kuma dan kasuwa ne, kuma ma'aikaci ne a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kuma ya yi aikin fina-finai sama da guda 200 wanda suka hada da Roti Kawadi da kuma Aur Makan da kuma sai kuma Kratia da dai sauransu. Sai mahaifiyarsa mai suna Veena Devgan, ita ma mai shirya fina-finai ce a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood, kuma ta shahara ƙwarai da gaske, kuma tana gabatar da aikin ta yacce ya kamata, kuma ita ta auri mawaƙin Indiya wasu Velu Devgan. Sannan jarumi Ajay Devgan yana shirye-shiryen sakar muku sabon fim din shi mai suna Thank God, kuma fim ne na barkwanci kwarai da gaske, wanda Indira Kumar ya rubuta shi, kuma tare da haɗin gwiwar T-Series ne suka tsara shi, kuma fim din ya hada da jarumai kamar Sidal Malhotra da kuma Ajay Devgan da kuma Rakul Preet Singh da dai sauran jarumai. Sannan jarumi Ajay Devgan ya yi fina-finai a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood wato har guda 127, kuma fina-finansa sun hada da RR wanda ya fita 2022, sai kuma fim ɗinsa mai suna Singham wanda ya fita 2011, sai fim ɗinsa mai suna Tanhaj wanda ya fita 2020, sai fim ɗin Dilwale wanda ya fita 1994, sai fim ɗinsa mai suna Jan wanda ya fita 1996, sai fim ɗinsa mai suna Action Jackson wanda shi kuma ya fita 2004, sai fim ɗinsa mai suna Everything is Fine, shi da dai sauran fina-finansa. Nan jarumi ya aure fitacciya a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood wato jaruma Kajol, kuma sun yi aure 1999, kuma sun samu yara inda suke da yara har guda 2. Na farko akwai Nisha Devgan, sai kuma Yung Devgan. Sannan ya yi mafi kyawun fina-finai wanda suka kuɗi kwarai da gaske kamar su Runaway da kuma Dede Fair Day. Sannan sai yarsa mai suna Nisha Devgan an haife ta 22 ga watan Afrilu 2003, wanda daidai da shekara 19, kuma ta girma a India. Sai kaninta mai suna Yung Devgan, shi kuma an haife shi 2010, kuma wanda daidai da shekara 11. Sannan jarumi ya yi nasarori da dama, inda ya ɗauki National Award at Best Actor wanda aka bashi a 2003 da kuma 2020, sai kuma Bollywood Movie Award, sai kuma Filmfare Award, sai kuma Zee Chan Award, sai kuma Star Screen Award da dai sauransu. To kaɗan daga cikin tarihin jarumi Ajay Devgan, kuma jarumi ne wanda ya shahara a masana'antar shirya fina-finai ta Bollywood. Yanzu ku biyo mu inda zamu amsa tambaya akan wannan jarumi. Ku biyo mu kai tsaye. Sunansa Vishal Velu Devgan. ‘Ya'yansa guda biyu ne, akwai Nisha Devgan sannan akwai kuma Yung Devgan. Don matarsa Kajol, kuma sun yi aure 1999.
kyawun fina-finai kamar su RR wanda suka taka rawa da fitattun jarumi na South wato jarumi Ramcharan, kuma fim din shine ya zo na 3 a jerin fitattun fina-finai. To kaɗan daga cikin tarihin jarumi Vishal Veeru Devgan wanda aka fi sani da jarumi Ajay Devgan, kuma jarumi ne wanda ya shahara a masana'antar shirin fina-finai ta Bollywood, kuma yana ɗaya daga cikin jarumai wanda suke samun albashi kwarai da gaske. Ku biyo mu a shiri na gaba, kuma kuna iya tura da tambayoyin akan jarumanku ta hanyar wannan namba. Mun gode kuma mun bar ku lafiya. Ku ci gaba da subscribing a wannan channel mai albarka mai suna Taskar Bollywood. Mun gode, na bar ku lafiya.